Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwana maza da mata ina maku barka da rakar fatan kowa na cikin koshin lafiya. A bidiyon mu ne yau za mu bayani ne akan wasu sirrika masu matukar muhimmanci da ke kan wayoyinku, wanda na tabbatar da cewa waɗannan sirrika ba kowa bane ke san su. Kafin nan ina mai neman alfarmar da ku danna mana subscribe sannan ku yi like domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Da wanda yake da tambaya kuma kai tsaye sai ku yi mana a comment. Da zarar mun gani insha Allah za mu ba ku amsa. Domin kallon waɗannan sirrikan sai ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe. A bidiyon mu ne za mu bayyana muku wasu sarka da ke kan wayoyinku wanda ya kamata ku san su, wanda na san cewa ba kowa bane bai san su. Sanin wannan sarkan kuma zai matukar taimaka muku. Abu na farko da zan yi bayani mai matukar muhimmanci shine mutane da ma kusan a lokutan baya ko zuwa yanzu ma akwai wasu bidiyoyi da ake wanda ake bayanin cewa yadda za ka boye bidiyo ko wasu hotuna ko application na wayarka da dai sauransu. To za ka kusan duk lokacin da ka kalli irin wannan bidiyon za ka ga an nuna maka ka je Play Store ka ɗauko wani application da dai sauransu. Bayan a cikin wayarka ma za ka iya ɓoye application ba tare da kowa ya gan shi ba. Za ka iya ɓoye bidiyo, foto da dai sauransu duk ba tare da kowa ya gani ba. Abu na farko da za ka yi idan kana buƙatar kai haka shine za ka ɗan danna kan screen ɗin wayarka kamar haka. To bayan ka danna kamar kuka ne zai nuna maka wasu layuka guda uku. Ba guda uku ba, ga sunan kusan da dama za ka zaɓi wannan. Kamar da kuke gani waɗannan su ne layukan da nake muku bayani. Kusan idan ka danna kan screen ɗin wayarka yana baka irin wannan layukan. To bayan ya baka irin wannan layukan sai ka danna wannan gurin. Sai ka zaɓi nan. To bayan ka danna shi kamar da kuke gani wannan gurin ne sai kai ka kai tsaye. To bayan ya kaka kamar da kuke gani idan kana buƙatar ka boye wani application akan wayarka ba tare da matsala ba, to sai ka zaɓi wannan gurin. Nan kun ga na danna shi. To bayan na danna shi ma za ku ga baka security, sai ka zaɓi security da kake so ka sa. Misali ko da mutum ya shiga gurin dole sai da security wannan. To za ka danna. To bayan ka danna kai tsaye sai ka zo nan ƙarshen ƙasa kamar da kuke gani nan. Kun gane shi? Nan. To bayan ka danna shi a nan ne zai nuna maka duk wasu application da ke kan wayarka ba tare da wata matsala ba. To anan za ka iya ɗauko Facebook ɗinka, Instagram ɗinka, TikTok ɗinka, duka bidiyo da wani application duka dai abin da kake buƙata za ka ɗauko ka boye shi a nan. Misali na sanya wasu ɗina kamar da kuke gani. Bayan ka sa za ku ga dan baka irin haka gani. To kamar da kuke gani na sa. To misali inda zan hoto kun gani ya dawo nan. Kun ga dawo nan. To hakan yake nuna na boye shi. Inda zan dawo kan tabulan wata kamar da kuke gani kai tsaye duka zan yi tidi ba zan ga WhatsApp ba. Kun ga babu WhatsApp. Inda ma zan zo nan. Kun gani? Kun gani babu WhatsApp. To wannan ita ce hanya mafi sauki da za ka bi wajen ganin ka boye duk wani application da baka so kowa ya gani ba tare da wata matsala ba. Idan kuma kana so ka fiddo shi misali ko kana son ka yi amfani da shi duka dai za ka koma gurin ɗazu ne ba tare da matsala ba. Kun gani? Za ka danna sai ka zaɓi wannan. Kamar da gani kawai sai ka danna. To bayan ka danna shi kawai sai ka hudu security. To bayan ka danna kun gani ga WhatsApp ɗina a nan. To zan shiga cikin shi idan ina so in yi amfani da shi duka dai normal ba tare da wata matsala ba. Ba tare da wata matsala ba. To misali idan kuma kana so ka fiddo application ɗin kana son kowa ma ya gani shi, to abin da za ka yi shine za ka zo gurin ɗazu da yadda ka shiga. Kamar da kuke gani nan za ka danna. To bayan ka danna kai tsaye zai bayyana maka application ɗin. To sai ka fidda mishi wannan ɗan abin da ka sa mishi kamar da kuke gani nan. To bayan ka cire nan kawai kai tsaye kamar da kuke gani application ɗin ya bayyana. To duk wanda ya shiga cikin wayata zai iya ganin shi. Amma idan na ɓoye shi kamar da kuke gani babu wanda zai iya ganin shi. Wannan ita ce hanya mafi sauki da za ka bi wajen ganin ka ɓoye application na kan wayarka ba tare da ka yi amfani da wasu application ko na makamacin haka ba. Sirri na biyu ko in ce na uku wanda ya kamata ku sani akan wayoyinku shine bayan ka danna dai kamar da kuke gani ka danne kan screen ɗin wayarka zai bayyana mana. To sai ka dawo gurin ɗazu. Kun gani? Sai ka danna. To bayan ka danna kamar da kuke gani kai tsaye abin da zan nuna muku shine ku duba wannan gurin da nake yi muku. Kun gani shi? Za ku danna shi. To shi amfanin wannan gurin misali amfanin wannan gurin kamar da kuke gani gashi. Shi za ka ƙara wa rubutukan da ke kan wayarka girma ne. Kamar da kuke gani bayan na ƙara mashi na kawo shi ƙarshe nan. Kun gani? To za ku ga ya rubututtukan misali za ku ga nan da sun girma. Kun gani? Inda kuma zan dawo da shi tsaka-tsakiya kamar da kuke gani nan. Kun gani? To za ku ga sun rage. To wannan ita ce hanya mafi sauki da za ka bi wajen ganin ka ƙara ma application da rubututtukan da ke kan wayarka girma. Kusan hakan zai amfani mutane, zai yi amfani ga mutanen da ba su iya gani da kyau ko wata matsala irin makamanci haka.
Bayan wannan, abin da nake so ku ƙara fahimta ko kuma abin matuƙar birgewa da ya kamata ku sani shine, misali bayan ka zo za ka zo ka zaɓi wannan gurin, kamar da kuke gani ga guri nan, to gane shi to za ka danna shi. To bayan ka danna shi kamar da kuke gani, shi nan zai nuna maka irin fotuna na sikirin masu kyau sai ka zaɓa. Misali kun gani kamar da kuke gani ina wucewa, so wani irin fotuna ne da suka shafi sikirin wanda za ka iya ɗora masu matuƙar kyau. Misali bari in ɗan ɗauko wani mai kyau in ɗora. Bari dai ku gani is normally. To kamar da kuke gani bari na danna wannan. Kamar da kuke gani na zaɓi wani, kun ga yana sacin, to gashi ya bayyana mana, kun ga wannan application ɗin. To idan ko in ce wannan foton, to idan ina son ɗan ɗora shi kan sikirin na wata, kun gani nan kawai za ka danna okay is normally haka ba tare da wani problem ba. Zan ɗora shi kan sikirin ne. To kamar da kuke gani kai tsaye ya hau kan sikirin ɗin wata, kun gani is normally haka ya ɗan yi kyau. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin sirrikan da ke kan wayoyinku wanda ba kowa bane bai san su. Wannan a bidiyon mu na yau muka bayyana su. Ga mutane waɗanda suke da tambaya ko wani abu makamancin haka akan bidiyon da muke, kuna da damar ku yi mana comment kai tsaye insha Allah. Kafin nan kuma muna mai neman alfarmar da ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana liking, domin hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Comment kuma yana bayyana mana wasu irin bidiyo ne mutane suke so mu yi musu. Ma'ana duk wanda ya mana comment akan wata matsala da ta shafi wayar Android ko WhatsApp ko editing da dai sauransu, za mu yi bidiyo ne a kai, shi ya kalla, 'yan uwa gaba ɗaya su kalla a ƙara baki ɗaya. Na gode.